Assalamu alaikum jama'a. Har kullum ni ne naku Karat. Na muku fatan alkhairi. Kamar yadda kowa ya sani cewa ruwa na ɗaya daga cikin abubuwan da suke da amfani sosai a rayuwa, wanda idan babu su za a iya cewa ma babu rayuwa. A yau kowa yana amfani da abin da ake cewa ruwan roba ko kuma ruwan leda domin ya samu ruwa ingantacce kuma mai kyau. Lallai hakan yana da kyau sosai, amma ba wai ruwan roban ko ruwan ledan shine matsala ba, yadda ake ajiye shi shine matsala. Idan kowa zai duba, zai ga yanzu yadda ake ajiye wannan ruwan, a rana ake ajiye shi. Shaguna idan sun siya, a rana suke ajiyewa, ko kuma ma akwai yadda shaguna suke yi, sai su yi wata raga-raga sai a ajiye wannan ruwan a ciki, ko ruwan roba ko kuma ruwan jarka. Shin ko ka san ma daga asalin kamfanin da ake yin wannan ruwan suna ajiye shi a rana ne? Wani lokacin to ba iya wannan ba, kowa zai yi shaida cewa idan ya je inda ake tsayawa motoci, ma'ana wajen da ake yin go slow ko traffic, yara ne suke tafiya da ruwa suna siyarwa, wannan ruwan rana tana dukan shi sosai. Ba wai ruwan shi ne ke da matsala ba, a'a, wannan ranar da take dukan wannan ruwan shi ne matsala. Akwai wasu chemicals da ake amfani da su a haɗa wannan robar ko kuma a haɗa wannan ledar ta ruwa. In ka duba za ka ga akwai rubutu a jiki da dai sauransu. To lokacin da rana take dukan wannan chemicals ɗin, suna ratsawa su shiga cikin ruwan. Wani lokacin za ka ji in kana shan ruwan ɗanɗanonsa ya canja, hakan yake nuna cewa wannan chemicals ɗin sun ratsa sun shiga. Chemicals ɗin da aka fiye samu cikin wannan ruwan su ne, akwai bisphenol A, sannan kuma akwai antimony. Bincike da yawa sun nuna cewa lokuta da dama ƙwayoyin cuta wanda ake kira microorganism suna ratsawa tare da wannan chemicals ɗin su shiga cikin wannan ruwan. Hakan yana da matsala sosai, shi ne mai matuƙar illa, ba wai shan wannan ruwan ba, domin ka je za ka sha ruwa mai kyau amma baka sani ba cewa wannan ruwan ya riga da ya gama lalacewa saboda wannan ranar da ta taɓa shi. Yana kawo matsaloli kamar yadda bincike ya nuna, irin su matsalar fata ko kuma abin da ake cewa kansa ta jini ko kuma kansa ta jiki ko kuma matsalolin zuciya. A wasu lokutan ma yana kawo matsalar hargitsewar ciki har ya sa mutum ya yi zawayi, ko kuma yana kawo abin da ake cewa amai. Wani lokacin yana kawo abin da ake cewa ulcer cikin ciki. Lallai ya kamata tun daga kamfani a kula, kama daga kan masu shaguna ko kuma masu saida ruwa a kan titi, ballantana kuma wanda za su siya, ya kamata a kula sosai. In har wannan chemicals ɗin za su dinga ratsa cikin wannan ruwa, in rana ta taɓa shi, ya kamata mutum ya hankalta ya kuma kula, domin hakan yana da matuƙar illa da lafiya. Ya fi maka ka sha ruwanka na borehole a gida da ka je ka riƙa shan irin wa'innan ruwan da rana ta taɓa su. Ya kamata kamfanoni da masu saida wannan ruwan da masu siya su riƙa kula sosai. Bai kamata a ringa barin ruwan rana tana dukan shi sosai ba. Wasu ruwan ma in ka duba a bakin titi, kwana suke a waje da rana da komai ya taɓa su. Ya kamata mu kula sosai, domin ya kamata a ce abun farko da ya kamata ya zama mai tsafta shi ne ruwan da muke sha. Har kullum ni ne naku Karat. Na kowa fatan alkhairi. Na barku lafiya.